ba tare da lokaci ba, wanda bai follow ba ya follow as usual. So a yau what namu na farko muna da wannan, yana da matukar muhimmanci mutum ya tsaya daga farko har ƙarshen bidiyon nan. Ina faɗa muku minti 2 ne ko uku. So akwai what namu na farko muna da asset. Asset, A-S-S-E-T, A-S-S-E-T, asset. Asset yana nufin me? Kadara. Kadara ya shafi na kuɗi ne, gidaje ne, motoci ne, komai ne da ka mallaka. Kadara. What? Daban, sorry, ina son amma asset yana nufin kadaran ka kai gaba daya. So shine wannan kalma. Me yasa da ga za a ce yanzu kamar misali yau inda a rantsar da sabon shugaban kasa ya kamata a ce ya declaring asset nashi, ya kaddamar da abin da ya mallaka kenan gaba ɗaya, gidaje, motoci, company and whatsoever. So in this case asset ko yana nufin kadara, ya shafi kuma me da ka mallaka wanda yake da value. So anan me da ka yi amfani da misali ce I want to declare my asset. I want to declare my asset. Ina so na kaddamar ko kuma in bayyana. Declare na yana nufin bayyana. Ina so in bayyana kadara na. So kadara na yana nufin asset. Asset yana nufin kadara. Kaddamarwa yana nufin declaring. Kun gane ko declare. I want to declare my asset. Ina fata kun gane. Wannan shine words namu na farko. So mene words namu na biyu? Tunda mun san asset, ya kamata mu san me ake nufi da budget. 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 Haka B-U-D-G-E-T. Budget. Wannan duk abubuwan da yake faruwa a gwamnatance. Za ku ji an ce budget namu na bana trillion 200 da sauransu. Get it? So in this case wannan abin da ake nufi kenan budget. Me budget yake nufi da Hausa? Budget yana nufin kaman kaddamar da baran gani mene da Hausa, kasafin kuɗi. Yes, kasafin ya idan kuɗi ya shigo ya za a yi da abin da za a yi da abin da za a yi da in kuɗin yana shigowa. Misali yanzu kuka yi an yi kaddamar da kuɗi haka, misali an yi budget na kuɗi maybe na shekara 2 haka. Kusan da cewa kuɗin ba yana ƙasa bane, ba kuɗin na ƙasa bane, suna shiga ana amfani da su ta wannan hanyoyin da aka tsatsara aka yi budget nasu. So budget yana nufin abin kasafin abu ko kuma kasafin kuɗi kawai in general. Duk budget ana yin shi ne ko abinci ma za ka yi budget na shi a matsayinka na mai gida, za ka yi plan ka yi budget na wasu abubuwa daban-daban. So ba lallai sai kuɗi ba, amma kasafin abun shine ake nufi da mai budget. Budget. I have budget for my transport. Na yi kasafin tafiyan da zan yi, na yi kasafin kuɗi na tafiyan da zan yi. Shin I have budget for my transport. Na yi kasafin kuɗi da zan yi tafiya. So da yin tafiya ne, amma na riga na yi kasafin yadda zan yi in kakkashe kuɗi a yadda zan kakkashe, saboda kar wani ya kawo wani magana bana daukan kowa. So budget ana yana nufin me? Kasafi na kuɗi ko kuma na wani abu, kasafi kawai. So thank you very much. Sai mu haɗu a video na gaba. Don't forget like, share and subscribe. Nagode.